A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kabewar kan kabari, episode 2. Littafin Mrs. Sadauki. Sunana Asiya Baba. Ku bi ni mu sake shiga cikin wannan masarauta domin mu ji cakwakiyar da take tafiya da kuma abubuwan da ake kullawa. Amma kafin mu shiga wannan masarauta, zan so ku danna subscribe, ku yi comment, ku danna like, sannan ku yi share a group ɗinku. Wannan shi zai ƙara bani dama da ƙwarin gwiwa wajen karanta muku wannan littafi. Ina sauraron ku. Shiru Yarima ya yi, yana tunanin muguntar da zai yi ma Prince Khalid. Can ya yi tsaki kafin ya fara shafa lotion. Ka saka waɗannan, tabbas za su yi macin da fatar jikinka. Prince Khalid ya faɗa yana fiddo wasu kaya kalar zaiba, sai ƙyalle suke. Tare da ya ce komi ba, ya ci gaba da gyara gashin shi. Prince Khalid kuwa haushi ya ji. Kawai sai ya ajiye kayan a kan bed, ya nufi ƙofar fita. Zo ka taimaka min na saka kayan. Muryar Yarima ta daki dodon kunnensa. Sai da ya yi ɗan jim kafin ya juyo yana masa kallon ƙasa-ƙasa. Da taimakon Prince Khalid, Yarima ya shirya. Ya yi tsaf cikin kayan sarauta. Babu ko godiya, ya fice yana baza ƙamshi. Prince Khalid kuwa direct sashen bayi ya nufa. A zaune tarar da Safa ta rafka uban tagumi. Sallama ya yi, amma shiru. Hakan ya sa ya ɗan taɓa hannunta. Firgigit ta zabura tare da dawowa hayyacinta. Gaisesa ta yi, ba tare da ya amsa ba. Ya ce ina take? Sai ta ɗan goge ƙwalla. Ta ce har yanzu ba su dawo da ita ba. Prince Khalid ya cije leɓensa na ƙasa. Yana ɗan jin wani zafi kafin ya fice. Ita kuwa ta bi bayansa da kallo, tana jin wani yanayi tattare da shi, wanda ta kasa gane meye. Palace ya nufa, a zaune tarar da Yarima kan kujerar sarauta. Da alamu yau shi ya maye gurbin mahaifinsa, kamar yadda yake yi wasu lokuta in zai yi shari'a. Gefensa Prince Khalid ya zauna, bayan ya amsa gaisuwar da fadawa suka yi masa. A nutse yake kallon yadda Yarima yake gudanar da shari'a. Shari'ar wasu ma'aurata ne wanda suka kawo junansu. Na baka zaɓi biyu, ka rubuta mata takardar saki ko kuma ka rinƙa turo ta nan tana yi ma masarauta hidima don ta samu abincin da za ta ci, cewar Yarima. Yana shafa jan gemunsa wanda ya yi masa feshi. Mijin matar, wanda ba zai haura shekaru 40 a duniya ba, ya ɗago kai ya dubi Yarima, wanda yin haka kuma saɓawa dokar masarauta ne. Tuni Dogari ya zabga masa bulala, yana cewa yi ƙasa da kanka, matsiyaci, ragon namiji, wanda ya kasa ciyar da matarsa. Ƙaryar idonka su kalli mai girma Yarima, sarkin gobe. Sauke idonka ƙasa. Murmushi Yarima ya yi. Da alamu kirarin ya yi masa daɗi. Ya miƙe tsaye yana mai tattara alkyabbarsa. Sannan ya ce ku shiga da ita ciki ta fara aikatau. Dogarai biyu suka yi ma Karima jagoranci zuwa can cikin masarauta. Yayin da Prince Khalid ya take ma Yarima baya, yana kiran sunansa, amma sam ya ƙi amsawa. Kansa ya sha kafin ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Ya ce haba Yarima, ba girmanka ba ne. Ta yaya kana shugaban gobe, amma a ce za ka yanke ɗanyen hukunci irin wannan? Sannan sabida Allah me laifin Marwa da za ka hukunta ta wannan sigar? Kallon tsaf Yarima ya yi masa, nan ya hango tsantsan sar da Prince Khalid yake yi wa Marwa. Cike da isa ya ce, wacce amsar kake so na baka? Ta farkon ko ta biyun? Ta biyun, Prince Khalid ya bashi amsa cikin dakewa. Kallon masheƙa aya ya yi masa, kafin ya ce, ka zo ka hukunta ni ne akan wace? Kai ya girgiza ya ce ban da wannan ikon, domin kuwa da ina da shi,
da ko kallonta ba zan bari ka yi ba, balle har ka hukunta ta. Cike da mamakin lafazinsa, Yarima ya matso kusa da shi, ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa, ya ce, kai haba, to ina mai tabbatar maka ba wai kallo ba, har taɓa ta sai na yi, in ya so ka haɗiye zuciya ka mutu. Yana gama faɗa ya tura Prince Khalid ya wuce, yana jin zuciyarsa na yi masa ƙuna. Direct sashen da aka kai Marwa ya nufa. Umartar masu gadin wurin ya yi da su fiddo ta, haɗi da canza mata waje. Cikin izzar mulki ya shigo, yana ƙare mata kallo. Fara ce kyakkyawa, son kowa, tana da masifar kyau mai ɗaukar hankali. A zuciya Yarima ya ce, ƙila saboda kyawunta yake santa. A zahiri kuma takawa ya kusa da ita, ya sa hannu zai gyara mata gashin da ya rufe rabin fuskarta. Da sauri ta buge masa hannu, tana mai ja da baya, tana hararsa. Yarima ya zaro ido ya ce, iye, ni kike harara da wannan ƙwalaƙwalan idon naki? Kafin ta samu damar yin magana, Yarima ya shaƙo ta, tuni ta fara kakarin wahala. Da sauri Yarima ya sake ta, jin wani azababban zafi ya ratsa ƙwaƙwalwarsa. Prince Khalid ya jawo Marwa, murya a matuƙar ɓace, ya ce, zan iya jure dukkanin launukan azabar da za ka min, amma kar ka kuskura ka taɓa wannan, domin ita ɗin rayuwata ce, zan iya yin komi a kanta. Yana gama faɗar haka ya ja Marwa suka fito. Sai da suka zo daidai sashensu, sannan ya saki hannunta, ya ce, ki shiga ki wanka, zan kawo miki abinci, sai na kai ki gun Amma. Ido Marwa ta zuba masa, tana jin wani irin sansa yana shigarta, bata yi aune ba, bata san lokacin da hawaye suka shiga zubo mata ba. Ina son ki. Kafin ta yi magana, suka ji ƙarar rufe ƙofa gam. Da sauri Marwa ta ruga ciki, don kuwa ta ga Safa lokacin da take tsaye. A bisa tabarma ta tarar da ita tana goge ƙwalla. Marwa ta dafa ta, ta ce, a madadin farin ciki, mai zai kai ki zub da ƙwalla? Ko baki ji daɗin ganina ba ne? Safa ta waske tare da aro jarumta, ta ce, tsabar farin cikin ne ya sa ni kuka. To amma kamar fuskarki bata nuna alamun farin ciki ba, cewar Marwa tana ƙara kallon Safa don ta tantance gaskiyar lamarin. Ta haɗiye mugun kishin da take ji game da 'yar uwar tata, ta miƙe tsaye, haɗi da cewa, yanayin da na gan ku ke da Prince ne ya kawar min da farin cikin. Sam hakan da kuka yi bai dace ba, ko ba zan ɓoye miki ba, na ji haushi sosai. Marwa ta sauke ajiyar zuciya, ta ce, yi haƙuri Jummeli, ni ma ban sanya hakan ta faru ba, amma insha Allah zan kiyaye. Jikin Safa duk sai ya yi sanyi, hakan ya sa ta kwantar da murya ta ce, ba fa da wata niyya na faɗa miki ba, kawai dai ina son ki tuna matsayinki ne, ke baiwa ce, shi kuma ɗan sarki ne. Marwa ta saki murmushi, ta ce, kuma fa a hakan wai yake so na. Duk da Safa ta ji ta, amma sai ta share, ta ma shiga aikin gyaran ɗakinsu. Ganin haka ya sa Marwa ta shiga toilet bayan ta ɗauki kayan da za ta saka. Gabanta ne ya faɗi, jin muryarsa daga bisa, ta kafe sa da ido, tana jin kamar ta je ta rungume sa, tsabar ƙauna. Prince Khalid ya kawar da kai, jin Safa ta ƙi amsa masa tambayar da ya yi, sai ma ƙure sa da ido da ta yi. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ce, Monsa. Shaye da mamaki Prince Khalid ya juyo yana kallonta. Marwa ta fito daga toilet, sanye da wasu kayan daban. Sunna kai ta yi, ganin Prince Khalid tsaye, hannunsa ɗauke da kwano. Ga kuma Safa ta tsare sa da ido. Zuciyar Marwa banda dukan uku babu abin da take. A wani ɓangare kuma na zuciyar addu'a take, Allah sa ba wata baƙar magana Safa ta faɗa masa ba. Gimbiya, ga abincin nan na kawo miki, ki tabbatar kin ƙoshi. Amma na can tana jiran zuwanki, cewan Prince Khalid yana sakin murmushi mai sauti, haɗi da ƙarasawa inda take.
Jin hucinsa kusa da ita ya sa ta yi saurin ɗagowa kafin ta waigo da sauri ta kalli Safa. Uwar hararar da ta jefo mata ya sa ta yi saurin sunna kai, idonta na masu cika da hawaye. Hawayenta suka ɗiga a babban farcen ƙafarsa. Kamar ɗigar dalma haka ya ji. Ya rintsa ido da ƙarfi yayin da zuciyarsa ta shiga girgiza jin shashshekar kukanta. Bai sanya aka yi ba, kuma bai san me ya ja mata kukan ba. Kawai sai ya ce mata zo mu wuce. Suka fice suka bar Safa cikin ƙunci. Fat ɗin Amma suka shigo. Sanyin AC da na turaren wuta suka bugar mata hanci. A dole ta ji wata irin nutsuwa ta saukar mata. Amma wacce ke zaune tana jan casbi da hakan ya zame mata jiki. Ta miƙe da murmushi akan fuskarta. Kafaɗin Marwa ta dafa. Lokaci guda suka ji wani girrrr kamar lantarki. Amma haka bai sa Amma ta janye hannunta daga gare ta ba. Marwa ta ɗago kai ta kalli Amma. Sai kawai ta yi luu ta faɗi da sauri. Prince Khalid ya tare ta ta faɗi a ƙirjinsa. To fa masu sauraro kun ji wata kuma turka-turka. Don haka ku biyo ni a cikin episode 3 na wannan littafi domin mu ji menene ya faru. Kuma Prince Bilal wanne mataki zai ɗauka. Na bar ku lafiya. Kamar kullum, ku danna mana subscribe, ku yi comment, ku yi like, ku yi share. Sunana Asiya Baba, ina muku fatan alkhairi.